Fara mu gani. Ka gane mun shegen doho. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Ina ganin 2,800 kenan. Kai da doho ka bai gida ba komai ba. To ni yau gani na raba ka da kuma baka lafiya. Allah ya fito ne dan asuba ne kenan. Dan asuba. Maza. Barka. Ina ko ya ma ba To yaya? Dole kana na ni ga cikin gidan wannan mutumin ba ka samu kasisi. Ya zan dan asuba ne kenan. To bari an baka shawara. Ya ki daga mu ne? Ya samu mana ina na Alhaji. Wani Alhaji Fari. Dango. Alhaji Dango. Ka gane. To na je bana mai kudi. Kudi ba ci komai ba ci uwar komai. Na je ne mai kwambari. Allah. Ye? No ka gani. No ka gani. Da. Biyu. Uku. Wando. Biyar. Shida. Bakwai. Da. Ha'ila. Ya cikin Alhaji na ɗaya musu. Yana ina. Harka ce suna can dam ɗaya bora bona ne na basu. Yanzu yana ta ajiye. Yana wani kamini na da maisa da ce zan ban ma da yawan. To dan ba dan yi Makame. ya ka dan yi mun giris. Adi tare da kai baka iya cin kasu. Tare da Allah nan ka dan yi giris. wata da ka yi ba na ban maka. Yanzu yana ta abaje. Yana can ya. Can dai. Allah kaya da wannan. Allah kaya da shi. Annabaya da aka kwaje mu. Annabaya da aka kwaje mu. Annabaya da aka kwaje mu. Wallahi bai. Nona. Yaka. Ba mai haka. Ya ta nan. Kai kuma zo ta nan. Wannan fa. Wannan kullum ina kwanta sai a sace. Kullum na kwanta ya yi. Ba ka gana bare ba Allah ni da.